Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wannan bidiyo na farko a cikin wannan shafi na UB Tech. A yau za mu muku magana ne akan wani application wanda na san cewa zai ƙayatar da ku. Wannan application ba komai bane face Cycle Sidebar. Cycle Sidebar za ka iya samun sa akan Play Store kamar yadda zan sauke link ɗin da za ka yi downloading ɗinsa a ƙasan comment. Kamar yadda kuke gani wannan shine Cycle Sidebar. Wannan in ka yi downloading ɗinsa za ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi zai baka wasu gurare da za ka yi permission ɗinsa. Ni a nan na riga da na buɗe shi, na yi permission, na ba shi dama kuma na kunna shi. Wannan ɗan ɗigo-ɗigo da kuke gani a nan ƙasa shine inda ake danna settings ɗinsa su fito. Sai kuma ka danna nan tsakiya ka kunna shi. To yanzu kun ga haka na kunna shi. Za ga wani ɗan farin abu ya fito ta gefen hannun daman da ke screen ɗin wayata. To wannan abu shine za ka ga ganin abubuwan da suke kan wayarka. Wannan shine kamar haka. Gashi za ka yi shiga komai da kake bukata a nan, irin su Facebook, WhatsApp, setting ɗin wayarka a cikin sauƙi. Za ka lalubo duk wani application da yake kan wayarka. Idan wannan bidiyo ya burge ka sai ka danna mana alamar liking da kuma yi mana comment akan ko tambaya ko kuma wani ƙarin haske da za ka kamata ku bamu. Mun gode.